I am Salvasan. Mu yi tutorial na HTML. Gabatarwa. HTML yana nufin Hypertext Markup. Yare ne na na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda ake amfani da shi wajen ƙirƙirar fejika masu bayyana a yanar gizo. Me ya kamata ka Da farko kana buƙatar text editor, Word ko kuma makamantansu. Kana buƙatar web browser, Chrome, Firefox ko Opera ko makamantansu. HTML tags wanda su ne yanar gizo. Yanda wato kowane tag. Ku lura cewa duk sanda aka rubuta HTML ƙarshen sunan file da suna.html m. Muhimmai tags wasu lamirai ne da suke faɗawa browser abin da za ta nuna gizo web page. Kowane tag yana fara da alamar less than na alamar greater than a matsayin rufewa. Wannan tag HTML ga shi nan an buɗe ga rufewarsa. Sarrafaffun bayanan HTML. Dukkan wani dole ya zama a tsakanin HTML. Ci gaban tags. Wannan head tag shi ne head tag wato ne wanda ke zuwa farkon HTML file HTML. Wannan title shi ne title tag wanda ke nuna page a saman browser. Dole ne a saka shi a cikin head tag. Body tag shi ne tag mai girma. Yana ɗayan HTML inda aka rubuta a tsaka shi ne idan browser. Wani head body tag. Shi body da page ta hanyar kuma su ne kamar haka: BG column, text, link, v-link, a-link, background. Misali, body duk wani link idan akwai blue daga 3 up to
sosai. Paragraph ne to in rubuta ƙasa. Mu haɗu a kashi na biyu. Za mu koyi yadda za ku rubuta HTML code da ku manta ku danna subscribe.